Ponga karpanjali gyangarumu Mai fada da cikawa gwaninmu Bindow Jibrilla jarumu Wanda ke damun damuwar mu Ya fatattake duka matsalar mu Gwamna mai san duka ci gaban mu Baka ke ka zama garkuwar mu Matsatsi a tarwatsa gumbannin tsaro Bindow ka zama fitilar mu Kande? Da kande sai kalle kalle kike. Ni dai abin da na sani shine wannan tasha ita ce asalin tashar da muke zuwa muke shiga mota. Kuma ita aka sauke mu. Amma abin mamaki shine wannan anya shine titin da muke bi muke zuwa tashan kuwa. Me gida nan ne tashan mana. Ka duba da kyau ita ce dai tashan da ka sani. Da kafin mu bar Adamawa nan titin gabaki daya kwazazzabo ne. Da ramuka ramuka yanzu kuma kaga an zuba kwalta an ƙara fadin titin. Ka manta da kamfanin faran nan ne? Gashi nan dai shine dai da kake gani shi tashar ce wallahi. Eh to in dai ya tabbata haka ne. Magana ta gaskiya magana da Tanimu ya gaya mana wallahi gaskiya ce alamu sun nuna cewa wannan gwamnati mai aiki ce ba ta sata ba ce NAPC jam'iyyar mu mai baba Buhari uban kasar mu sallah ta zo liman ya zo to me muke jira sai mu sassai to sahun ni addu'a Haba malam ya da girma ka kuma kake tafiya kana yada ne da akan titi kamar haka karkare na mun wayo mana dan na shafe wata na yadda ledan akan ti so kake dauka an sa aljuna komai to amma idan baka sa aljuhun ka ba duk daga inda ka taso ka ga bawon rake akan hanya ko kuma ledan fiye wata to alama ta nuna kula muke da wurin gyarawa muke yi tun lokacin da aka mana titin nan muke kula da shi domin taya wanda ya mana mu share nan batu kuma mu share kan titi sabida haka bai dace a ce ka barka ka kuma ka sha ruwa ka yada ne da akan titi ba bai yi ba to yanzu da ka tsatsare ni me kake nufi me kake so in yi da mai girma gwamna ya tsab gyara gari ya tsabtace mana hanya aka mana lambatu haka yake so mu ma mu tsabtace zukatan mu mu zama ko da shi muna aiki mai kyau mai tsabta kuma sabida haka bai kamata ba abin da kai bawon Allah wallahi na fahimce ka na kuma fahimci sakon da kake so ka isar a kaina ka ganin nan Ni ma na dawo daga inda nake ne na dawo jihar Adamawa sakamakon irin waɗannan maganganu da nake ji akan wannan gwamna namu mai adalci alhamdulillah ba ni laida fiye watan nan ina mai tabbatar maka zan je in saka ta inda ya dace alhamdulillah kuma ni ma zan fada wa wani a gaba domin sakon ya kai to alhamdulillah Allah ya saka dai to ai mai girma gwamnan jihar Adamawa Muhammadu Umar Bindow Jibrilla yana kira ga daukakin duk dan jihar Adamawa da ya taya shi da yunkurin da yake yi na tsabtace muhalli mu ma mu tsabtace zukatan mu mu daina yada da fiti akan titi mu rika kiyaye wa muna gyara musamman malam batu mu gudanar ruwan nan ba ya daukar zuga kai Muhammadu Umar Bindow mazan fama shakira shafar abniyar mutan Adamawa zaki mai fasa taro ka ja mu je gari na kake gwamnan Adamawa Bindow mai fada da cikawa Wallahi ina gaya maka tun safe har yanzu gashi karfe 5 na rasa hanyar gidanmu bai ka mutu gida a baya da yana da gaba ne ko a baya a Adamawa kenan canjin da nake faɗa muku kenan na Umar Jibrilla Bindow gwamnan jihar Adamawa Fantanimu wallahi canjin nan da kake faɗa yau na ganshi da ido na kuma zan bada labari dan ko batan da nayi ya zama mun tari ai ba ga komai ba mu je kai ka gida Bindow Jibrilla rabbana ya kara karamce gwamnan Adamawa rabbana ya kara maka kirki alafiya Muhammadu Umar Bindow mazan fama shakira shafar abniyar mutan Adamawa saki mai fasata
za mu gana. Sai shi Khadija. Khadija na tana raye. Adamawa Bindow mai fada da cikawa mai tausayi mai ba da tallafi ga iyaye in kaka amma me kake yi yanzu harkan kasuwanci na yana ta bunƙasa yaya har yanzu kasuwanci a'a yaya ai duk iyayen da kake tunani yaya abun ya wuce haka saboda yanzu wannan jiha ta mu gwamnan nan namu gwamna Umar Jibrilla Bindow ba abun da zamu ce masa sai dai Allah ya maimaita saboda yanzu ya sa hannu a gefen matasa da gajeyu yana ta tallafawa yana ta bungaza harkokin sana'o'i na ko ta ina da ina yaya saboda haka yanzu harkan kasuwanci na alhamdulillahi kuma kun same ku lafiya alami ina ka shiga tunda wannan matsala ta samu kowa ya kama gabansa dani da iyali na muna yin nan yamma muka samu wani kauye muka yi zaman mu ana nan Allah da ikon sa sai mallam Tanimu ko Tanimu nomo yazo ya ga mana irin ingancin rayuwa da aka samu yanzu a jihar Adamawa ai garin ya canja garin ya dau haske kage ne garin ya zama gashi an shimfida hanyoyi idan ka je asibiti sai ka bata ai mu ba abun da zamu ce da gwamnatin Jibrilla Bindow sai dai Allah ya saka masa da alheri wallahi kuma na gani da ido na dan wannan tahowar da muka yi na gani da ido na sai dai mu ce Allah ya saka masa da alheri Allah ya ja kwanan sa Yaya Maryama kai nake gani ko kuma mafarki nake ne Ya madagali ayya tun lokacin fadan nan muka da wannan gudun hijira gwamnan Adamawa Bindow mai fada da cikawa ai billahi lazi babu abin da ya kai gida dadi tunda ake yin gwamnati a jihar Adamawa ba taba yin gwamnatin da take aikin da gwamnatin Jibrilla Bindow take yi ba kaf a Adamawa ai godiya ta tabbata ga Allah wato babu abin da zamu ce wa wannan gwamnan namu sai dai mu mishi fatan alkhairi duk labarin da Tanimu Nomo ya zo mana da shi da nazo naga abin sai naga ya ninka dan haka ina ganin babu ba abin da ya kamata mu yi wa wannan gwamnan namu face mu mishi addu'a shine kawai abin da kawai awal ayi sallah yanzu ma mu fara ha cancanta dan kasan ai alafiya Muhammadu Umar Bindow mazan fama shakira shafarabniyar mutan Adamawa zaki